kudin da nake baka dama ka kawo shi sai Abdullahi Mugu a wanke motar nan sawa shi yasa na ji an ce kana zuwa gidan mai shana kana raba da ni. Alhaji ba haka ba sai yanzu sai ka je ku je gidan drama Cisco ko kuna kallon yan mata suna karkada abubuwa ko? Alhaji ba haka bane. Dan baka ce mun yanzu za ku da ba dan kashe mun za ku fita za ku da ba sai yanzu bane da kai hakuri. Ka ƙara bana hakuri kullum haka kuke. Na ma amfani irin wannan. Duk ka buka kare shi yasa gashi nan. Ugu kamar daga akuya sama. Kai hakuri. Bari mu shiga hanya, ai za ka ci ubanka, za ka gane shayarwa ne. Ya kuma akai? Sai na ji wani abu ne kai kara bayan na gan washe finga ne da kuma boot ko su sai ke son duba. Kafin mu taso baka diba komai da komai da muka raba mun kusa Kaduna daji mai hadari irin wannan. Alhaji kai hakuri, kai hakuri. Ka san karfe ne. Ka lallaba mun je inda jami'an tsaro suke fakan mu. Na lallaba ka zama ya samu hasari kuma bana son mu rasa kan. Ba sai mutu gaskiya ne. Run. Wakai, dan gwariya ake wai. Alhaji haka yi ka wuce da gudu haka. Ya ba zan wuce na ka fita da gudu. Wai me ya faru ma dai tukun? Yanda na je duba time bayan nan. Kafa na ɗari kenan shi yasa na tashi da gudu. Sai da kafa da